A takaice, wane ne Mubarak Aliyu Sabo Yaro? Ganin akwai ayyuka diwa da dama wanda ake samun kuɗi diwa. Me yasa ka zaɓi aikin jarida? Ka yi maganan ba ma al'umma murya, ko in ce ka zama muryan al'ummarka. Shin baka tunanin hakan kaman kana gaba da gwamnati ne koko aka kirawa kanka wani matsalan da ba za ka yi tarewa ba? Tun ka fara aikin jarida, shin wani ƙalubale ko in ce matsaloli ka fuskanta? Maganar ɗaukaka. Shin ya kuke fama wajen shiga cikin al'umma da mutane da hargitsi hakan nan? Ka yi maganan zuwa hajji, sannan ka ce baka da mota. Kwanakin baya an ba ma sauran abokanan aikin ka mota. Shin me yasa ka zaɓi zuwa hajji fiye da mota? Oga Mubarak, me babban burinka a rayuwa? Yaushe za ka yi aure? Shin da gaske ne kana so ka fara siyasa? Me sirrin jandara? Wane ne babban abokinka? Shin me yasa ka zaɓi shirin Hausa fiye da na Turanci?